gaba kai gudu ka dauka da gaggauce ka rika bayani ballo wani yaro ne da aka samu a kasa wanda Allah ya ma fasaha ta kera mota ai ba su kauce kai kauce da Allah kai kauce da Allah ko ma haka aka ce muku ka kai dan keken ka kai ka dauka wannan wani yaro ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma wata basira da hikima da baiwa ya kirkiri wata mota ta loda ƙasa excavator da hannun shi ya kirkire ta yake kuma control ɗinta wanda wannan ba karamin al'amari bane wannan abu wanda Allah subhanahu wa ta'ala da Allah zai sa hukumominmu da gaske suke su tallafa mu wani yaran ba a san irin abin da zai kera ba ruwa ka gani yadda ka san motar bature din haka yake amfani da abin na din motar ta kwashi ƙasa da kanta ta juye ta kaga wata hikima ta Allah ya yi amfani da aluminium ne da kwali da sirinji ake control ɗinta ka gani ka duba ka gani bai wata Allah duba da sirinji ake abin nan ɗinta to wanda inda wata ƙasa ce wani yaron insha Allah zai tafi successful amma yanzu duba ka gani na Allah duba yadda yake abin nan ɗinta ka gani ka gaskiya wannan abu ba ƙaramin ci gaba ba ne kai yaro ya sunanka Khalifa wani wace unguwa kake jan bango cikin Katsina ka yi makaranta wace makaranta kake SS1 kake to ya ake ka samu basira da ka kera wannan mota haka gaskiya na laifi kawai wannan mota ne ma abin da ya zo abin da ya zo ma haka nan kawai ka zo na ka kirkire ta na ce zan zo in kirkira wanda za a duba a gani wanda gwamnati za ta duba ta gani ire-iren mu da wa'anda ke yin wannan aiki to daman ka taba zama wurin wani mai kira ne koko kai ka zauna ka kirkire ta gaskiya ni da kawai na zauna na kirkire ta ba wani wanda ka zauna wurin shi wanda yake kere-kere kai ka kirkire abinka to da fatan shugabannin mu za su duba wannan al'amari su nemi wannan yaro gaskiyar magana saboda wannan yaro akwai hikima da basira da fasaha duka a tattare da kansu gaskiya abin da ya kamata a ce an neme shi idan yanzu idan ana neman ka ina za a nemi ka a jan bango kawo masallacin da shi a sabon sayi Allah ya taimaka Allah ya sa su ji abin nan gaskiya wannan ba karamin abin nan bane